Wasan lambar mahaifinka? Ba sai ba mu lambar mahaifi ne. Da gakka gayi wallahi ba ruwana da kurciya bubburma ma wuka ga ciki. What? An san lambar mahaifinka. Ka an san ma magana. Yaro mun kaza ya. Ramash. Hello. Mu ne masu garkuwa da mutane. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ku kashe man dan da. Iko nawa kuka so yana ba ku. Yanzu haka dan danka na nan wajen mu. Kuma wallahi idan baka ba mu iya abin da mun ka bukata. Ya ma sunan dan danka? Sunan dan Ahmad. To nan gaba sai dai ka haihewa ni. What? Yawa, hello malam dan daba. What? Wallahi yaron nan da kuka gani fatalawa ne. Ya mutu ya dawo ne ya zama fatalawa. Yana ba yan uwa ne tsoro wasu ma yana shirya jinin su. Dan Allah ku kashe shi gan ma yaron nan ya dawo gida da rai. What? Abin da ya samu ma mun ka koro shi yana shirye ma yan uwa ne jini ne yana kashe wasu. Dan Allah ga ku bari ya dawo gida da rai ne. Ku taimaka ku kashe mai shi. What? Kashe shi kun taimaka ma. Har na kusan luma. Ha? Haba. Kai ma ka sani. What? Wallahi shi ya tsoga.